Wai ni sau da me kike daukan kanki ne a gidan nan? Ya zaki dinga shiga min hanci da kudindine? Na shiga din. Na san kina iyakacin kokarinki akan Raliya. Amma ita ba ta yi. Karka kuskura daidai da rana daya kace zaka je gidan shi neman ta. Domin kada ka je ka kara mata wani laifin akan laifin da take da shi. Ke kiga uwar shi shigin tsiya? Wai mama haka zamu zuba matan nan ido tana tin kashin da ta ga dama a cikin gidan nan? Wannan wani irin tashin hankali ne wannan. Ki hakuri, Allah zai shigo cikin lamarin. Ranke dade na jinki to shikenan ranke dade ba matsala duk yadda kika fada hakan za a yi kokari a taho miki da ragowar kudin ki to shikenan sai kin ji ni garba Sai oga kai ne haka da sanyin safiya uban me kuke yi a cikin tuhuwa banzaye matsorata zabi ba tsoro bane oga saboda tsaro dai kawai ina fata mutun sun kai 20 a hannunku a ai har yanzu ba su kai mutun 10 ba what nan da sati daya ai kokari su kai mutun 20 ko fiye da haka ko bamu samu kudin fansan su ba ina da mutanen da zamu kai musu su bamu kudin su saboda wannan karan ina buƙatar mu kama babban kifi banzaye kawai ina yariyan nan take tana ma'ajiya a dauko maka ita ne dauko min ita an gama oga sannan ka taho da ragowar mutanen ma an gama oga aikin banza aikin wofi kawai Wallahi Badaru din na gamsu da bayanin da kai min kuma na yaba da kokarinka akan kudin da ka turo mana amma don Allah a ƙara kokartawa dan Allah ko wajen abokanka ne yawa a nemo rance domin a samu a kubutar da wannan yawuwar taka To yawwa a ciki dadin a tambaya Allah ya sa a dace Allah ya baka albarka Allah ya sa ka zama janar Hai ayo Allah na Yanzu tsakani da Allah baban Badaru a wannan sanyin zaka zauna kana waya Wai ke an satu komai ya ce ke ne ban sani ba ban take fita daga sabgata ba ki dade shiga sabgata eh to wallahi in baki zai shiga sabgata ba sai na sa a miki
ki bar ni jin abin da ke damuna mana. Haba baban Badaru, wai har yanzu baka daina gabanin da kake yi da ni ba, duk da irin hakurin da na baka? Ke zaki shiga daki kamar yadda ƴan uwarki ta shiga Baraka, ko ba zaki shiga bayan tashi akan ki? Amma dai ya kamata a ce kayi hakuri. Ke dalla bagurin nan kinji. Yawwa! Allah sa dai an dace Badaru. Hello? Ah, ranka daɗe. Barka da yamma. Allah ya taimake ka, ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Ba dogon surutunka nake buƙatan ji ba. Da alama ka fi sannewa ƴarka gunduwa gunduwa kamar kabewa a madadin ka ba mu kuɗin mu da muka umarce ka da shi ko? Yalla bai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san inda zan samu miliyan 10 ba. Idan da na san inda zan samu miliyan 10 a duk faɗin duniyar nan, wallahi sai na ji na nemo ta Yalla bai na kamu. Banza matsiyacin wofi. Kaga na raba ma kuɗin gida biyu. Kai maza ka kawo, idan ba haka ba da kai da ƴarka sai dai ku haɗu da ita a lahira. Yalla bai, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk zuriyar mu idan za su taru ba za su samar da miliyan 5 ba. Kai min rai dan girman iyayenka. Au, zagina ma kake yi? Yalla bai, dan zatin Allah kai haƙuri, dan girman Allah. Garba, da alama fa mutumin nan fa baya buƙatar ya ƙara ganin ƴarsa. To oga, mu ce fannantar da ita kawai a huta, su sa san yadda za a yi su karɓi kuɗinsu. Allah ba. Allah oga. Ga ubanki, dan ubanki ke magana da shi. Da Allah baba ka taimaka mu, za su kashe ni. Ki faɗa masa me a wuyanki? Wuka, wuka baba, wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ji ƴarka ko? To daga yanzu zuwa ƙarfe 2 rana, idan baka taho mana da naira 250,000 ba da kai da ƴarka har abada. Yalla bai, dan zatin Allah, dan darajar gausin giyasin. Yalla bai. Baraka, Baraka. Ke dakata. Daga zuwa in je in kama ruwa sai ki zo ki maye min gurbi ƴan rena hankali kawai. Wai da ni kike? Da ke nake. Da Allah ki haƙuri, ban san wajen ki bane. Sauran an jima in je inda kuma ki ce biki san zance ba, dan billahi lazi ban ƙi da ku akan wannan layin ba. To. To ki haƙuri dan Allah, in Allah da ba zan bari kowa ya zauna miki ba. Idan ki aka layi ya zo kanki sai ki zo ki zauna. Baraka, wannan kukan da kike yi ba shine mafitanmu ba fa. Da haka dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Ƙarfe 2 rana suka bamu. To ai shi Mamai, yanzu godin mutanen garin daɗin kuwa za a haɗa siya. Ina maka ga miliyan 10 kafin ƙarfe 2 na. Shi ya sa na ce ki tsaya ki saurare ni. Yanzu ba miliyan 10 ba za mu bayar. Miliyan 250,000 ne. 250,000 ne. Don haka ina wannan kuɗin kayan da kika siyar na wajen lantana? Au, su rage mana kuɗin. Eh, su rage mana kuɗin. Suna cikin sai. To ɗauko min su. Ga su 17,000 ne. Dama tunda na karɓo su a gurin lantanan ma ban taɓa ba. To ɗan ba nauci. Me kuma za ka yi a nan?
akwai abin da nake so zan yi. Ina zuwa. Allah mai iko. Hai. Mizina? Na'am. Allah burge ne kake yi. Allah. Sai wani lele wannan gaskuka kake yi kamar ka samu wata sabuwar mota irin kana kan su yaran nan kana lele shi. To yaran ka dan bakin ciki. Ha? Yaran aparitas. Me abun bakin ciki a ciki. Haba da Allah. Ni ya zai ma bakin ciki abinda na riga na san sile biyar dinka babu. Inda a ce ma akwai kudin ka shine zan ji haushi. To fa cikar ka babu jagaliyanci kai aka baka. Ya zai ji haushi. To ya ishe ka kadan bayaro. Naga abin naka yana so ya zama reni. Ina zauna anan a kira ni a bani abin ka ce min dan jagaliya ka kasaki. A'a. Ka ji kon Allah. In ba jagaliyanci ba mu ma ai muna zaune. An kira mu an ba mu koda burushin fenti a ban a matsayin tallafin yan siyasa. Kaga an kira ni an bari? Dan jagaliya. Dan bayaro. Billahi lazi zan karta ma rashin mutunci. Ka zo guje na ka kira ni jagaliya. Dan Allah ka bari ta. Haba dan tuni. Kada kake sana'a ka tsaya kana fada ha ba ai bai dace ba wannan amma kawo bala wannan yazo har wajen sana'a ta ninga kira na dan jagaliya wannan wasa ne ya hakuri dan Allah kai zauna zauna ka tsare shi dan dantani ware yi wasa ba hauka bane amma abin da kuke shirin yanzu shine hauka kai kuma dan bayaro tunda yace baya san wasa ka kyale shi ba komai ta wuce dantani kai da kake sana'a me naka na rikici Gashi yanzu ka dora min kwamma gashi ne ina neman aiko ne. Ya hakuri dan Allah. Gashi dan Allah kai hakuri. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina? Kai, kai, me zan gani haka? Uban wa yasa kai wannan aikin zaka zo ka rushe mu wajen? Mamallakin gurin ne. Wanda ya baka duk wata dama ka ci arziki a wajen sa amma ka nuna min kai butuli ne dan tare kowa yana da damar yayi duk abin da iga dama a wajen sa dan haka na tashe ka ka tattare na kai naka wannan kwano da katakon na iska ka tare shi nazo da ma'aikata za a yi min aiki to shine zaka zo ka rushe min rumfar da nake sana'ata saboda Alhaji Buba baran ga ma wata magana guda daya cin mutuncin da kake mun da cin zarafin da kake mun ya ishe ni haka Alhaji Buba dan tani ni za ka yi wa rashin kunya ni da waje na to bari in sa ai rugurugu da rumfar ai filla filla da ita ba ruwa na da wani kayan ka da yake ciki in yi sosai in garshin isartawa kai ku ci gaba da aiki kai dakata kar ka kara hakan nan haba Alhaji Buba ya za ka zo ka rushe mutum wurin sana'a ko dan yana haya a filinka ko ka bashi notice ita shi ne bai tashi ba ba wani notice da ya bani gaskiya ne Alhaji Buba ba zai yiwu ba ka zo ka rushe wa mutum rumfa ko dan ka bashi notice ka gane ko ba zai yiwu ba haba Alhaji Buba kai da zaka taimaka wa matasa ka tallafa musu shine kace ne ma karya musu gwiwa to kaga wannan shine yake jawo suke zama barazana ga al'umma au ni da wajen nawa sai nayi shawara da wani sai nayi shawara da wani kato wanda bai nema min kudi na sai wajen ba ko san da na sai gurin na nemi shawara ka wannan haka yake Alhaji Buba domin zancen da nake maka a yanzu haka sakamakon wannan aikin da kasa ake yi ya janyo dan tani asara a ciki kai daga tamu kar ka sake kai min iskanci ina da wayanda suka fi karacin mutunci da iskanci Alhaji Buba da rashin ta ido kan na sake magana ga dukkan samun baki Alhaji ba magana rashin kunya magana ce ta gaskiya in dai muna nan ba za mu barka ka taba rumfan nan ba ka ji magana kenan tabdija aiko na ga yadda za ku hana ni na yi abin da nake so na ga dama a filina mallaki na kai ku yi aikin da na sa ku ku dakata kai Alhaji ba za a yi haka ba duk abin da kwanciyar hankali bai bada shi ba tashin hankali fa ba zai bada shi ba ku yi magana da mutanen nan a samu matsaya mu wannan aikin mu ne ba wani abu bane za mu yi shi mu gama dala engineer dakata kai ma idan ba za ka yi abin da na saka ba ka zo dan shi to ka tafi ka ban guri zan kira wani yayin ai ba kai kadai bane assalamu alaikum
Dan Tani, me ke faruwa ne a gurin naka haka? Wani renin hankali za a yi mun a wajen nan, kuma ka san ba zan lamunta ba. Ni ne zan rena maka hankali? Ni ban ce za ka rena min hankali ba sai kai za ka ce ni na rena min hankali? To ko ba ka so? Yanzu zan sa a yi ƙasa da rumfan nan, ko da abin da yake cikin rumfan ba ka ɗebe ba, gaba ɗaya a yi rugurgu da ita. Da kai da ƴan koren naka gaba ɗaya, in ga abin da za ku yi. To duk da dai ban san me yake faruwa ba, amma ba daidai ba ne ba a ce za a zo har gurin sana'ar mutum a rushe masa. Haba Alhaji Buba. Ba damuwa. Amma za ku san kowaye Alhaji Buba. Mu je. Zo mutum. Sai me? Kuma koma ku rubuta shi. Subhanallah. Malam Musa ya ranka furburu haka. Haƙo ne akai a kar. Nace haƙo ne akai. Allah ya baka hakuri. Daman. Daman me? Wato kina so a sake faɗan magana. Ki sake dauka ki fita kina barbadawa ko? To dama wannan kuɗin ne zan baka. A hada a ceto yarinyar nan Husna. To. Hasatu? Na'am. Na cika samu kuɗi. Na san ba baki da kosisi. Yayi aure ne ya kawo min kuma da mun na ga ya masa kira sani a waya sai na ga masa halin da ake ciki shine ce taimako da wani abu ya ba da naira 25,000 kudin gyaran kofa da kaga nayi nace maka tsohon bashi nani to ba haka bane san ne aiko min kudi ne gyaran kofa kuma ce zai dandama le gidan nan zai gyara to na fahimta ka madalla Allah shi albaraka amin wurin zuwan wanka jiki na Baraka ga kudi Hassan ta bar. Na gani. Eh gara duk a hada a sanin da za a yi. Bari in je wanka jikina in zo in fita. Haba Baraka. Ai ko dan wannan kokarin da nayi ya kamata a ce kin saki ranki. Insha Allah za a ganta. Dalla gafara ki rufe min baki. Ai har abada ba zan taba ganin farin ki ba Hamsat. Me zaki da zai sa in ga farin ki a rayuwa? Hasali ma tunda wannan abin ya faru, muni tuka ƙara yi a idanuwa na. Muni kuma kwarai kuwa, domin saboda tsatsar tsabagen munin ki da nake gani, bakin ki ma a waskata nake gani. Shike kin riga kin karbo kai na yanki a gurin su. Baki na a waskace. Ki kawo a hada gurin mu da kai na yi cike shi. Allah ya raba mu da sharrin makira. Wallahi in kin cika ta ciya ce ki. Ki kama suna na yayo a gidan nan ki ga abin da zan miki ki ga yanda yau zan yi wasan kura da ke a cikin gidan nan wallahi da ni zaki wasan kura kwarai da gaske kuwa in kina musu ki tanka ki gani ai ba da ni zaki wasan kura ba sai ki je gidan kamaye wajen kyauta dillaliya wacce ta yi wasan kura da ke lokacin da ke je mata da rainin hankali in ya so sai ki da ina nan ina jiranki au ke da sakarcin ki kin dauka tsoron kyautar nake ji ne tsoranta kike mana Tsoranta kike. Ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Ni ma abin da yasa kike ga ina kyale ki saboda malam ba zai yadda in biye miki ba. Shi yasa amma ki je ki da ina jiranki. Tabdijan. Ai ko yau ba sai gobe ba. Zan je in samu kyautar tabar musata kuma in dawo. In cha saki a cikin gidan nan luguigui taki. Yau sai na ja ki akan kwaltar garin dadin kowa. Yau duk garin nan kowa sai ya san gidan malam ana masiba. Shege ka fasa. Je ki gidan kyautar ki dawo. Ina nan ina jiranki. Haka kika ce? Haka ne ce. So jama'a zan fama yau kuma an tuna da mu ne. Ya zaman gari. Ya garin lafiya kalau. Ya jama'a. Ba doguwar hira ce ta sani kira ka ba ma da Audi. Ta kalma na nake so in siyan ba. Eh ko sai Allah. Haba Malam Musa.
yanzu duk garin nan kaf why they say wannan gabtara kaftara takalma da ka nuna min kwanakin baya ma why they say so a karkata mutuncin kasa Malam Audi domin taba darajar takalman nan daidai yake da cin zarafin kasa ta Allah sarki Malam Musa kai kadai ka san wannan abin yadda garin nan ya dau dumi ya rikice wa yake yin ta wani takalmi ma ta masara kawai ake yi sai da ka tafi da takalmin ka ni bana so gaskiya kar ma ka kawo min shi haka ne amma dan Allah ka siya ka bani kudin nan na san ba za a rasa mai siye ba musamman lokacin hoturun nan kudin nake bukata Allah sarki ni ko na san kana bukatar kudi Malam Musa ice ko kan maganar miliyan 10 nan ne da shiki yan mutanen nan yan kidnapper suka dauke suke magana su ko to alhamdulillah in Allah ya da babu wanda zai ji wannan magana ba zan ƙara ambata ta ba kuma ma gudun mota da zan baka shine idan an ka samu lokaci ka zo nan ka same ni a shago zan baka 5000 ka ƙara Allah ubangije ya sa a sako maka ita kai amma na ji dadi Malam Audi amma da ka karbi takalmin nan Malam Audi akwai yuwuwar turawa su zo neman takalmin da aka je yakin bamu da shi kai Malam Musa kenan yanzu kuma sai in tajira sai turawa sun zo zan sayar musu takalmin nan ni dai gaskiya kar ma ka kawo min ka tafi can da abinka Allah bashi idan turawan sun zo sa neme ka ka sayar musu ku je can ku karata sai ka zo ina jiran ka don Allah yawa nagode assalamu alaikum Alaikum assalam. Yaya? Yaya, me ke da miki? Ina ne. Daman na dan samu matsaloli ne akan awan cikin nan nawa sakamakon daga Lagos. Kinga, ba dai awan ciki ne ya shigo da ke waje na ba. Eh tunda safa ina ta bin layi ne basu bani kati da wuri ba shi yasa. Da ka tabai wa Allah. Ba nan ne inda ake awan ciki ba. Ki koma reception ki tambaya nan za a nuna miki inda ya dace ki je. Yanzu kenan duk layin nan da na biya tashi a banza dan Allah dan Annabi ka taimaka. Kinga ba abin da zan yi miki. Dan haka malama ki tashi ki je inda za a duba ki tun kafin lokaci ya kure miki. Ina jin ki. Ina ne ba nan bane wajen masu awo. Eh nan ne mana. An samu sauyi ne da yawan matan da aka samu sai aka canza waje. Amma yanzu idan kika fita ta nan kika zagaya ta baya zaki ga wani building. A nan ake layin awo. To shikenan nagode. Alaikum salam. Abi. Ah, yani. Kai. Ah. Ya gari ne. Normal. Kai da kace yanzu zaka je ka dawo kuma. Ina ta sauraron kuma ka san akwai magana da zamu yi. Wallahi kaga wallahi binti ce ta rike ni a gida. Wai dole sai na zauna na ci abinci. To ma dai kaga yanzu da kyardi na samu na fita na toma da abincin ma. Amma ya kuma labari ne? Wato wani abu ne na gani dazu wanda ya matukar bata min rai a gurin Antani. To wai ashe duka kayan da ake yayatawa cewa no kansala ya raba mutane wato hada baki sukai da Alhaji Buba idan ya bada kayan shi kuma sai ya siye take yanki a gurin to kai ba shi ina ka samu wannan labarin a gurin Antani naje dazuna tare da Alhaji Buban yazo da wasu mutane da kayan aiki suna kokari za su ruguje rumfar Antani gaba daya saboda kawai ya kiyar siyar masa da kuka gas takamarsa a gurin sa yake sana'a filin sa ne tun da haka ne gaskiya wasu mutanen ba su da imani ta yasa ai gwamnati ta bada tallafi zuwa ga talakawa domin su rage radadin abin da yake damun su a ce an samu wani mahaluki mutum daya wai yana sayewa kayan wannan rashin imani ne gaskiya dai wato al'ummar mu tana cikin matsala
dole sai mun yi wani abu akai Abi. Ka san me? Bude mana sabuwar data. To, ka zaba mana kiɗa mai kyau. Za mu daura waƙar data wayewa mutane kai akan wannan abin da yake faruwa. Yayi. Oga ga mu kullun mashin din naka an bugo iskar. Yau wasa ne, Allah shi albarka. Don Allah ka zauna ka jira ni har in je in dawo da ka wajen da suka ce kai musu kuɗin. Don Allah ka jira ni. Oga na dauka tare za mu tafi. Ah kai, ai wannan ba irin wancan zuwan bane. Zuwa zan in kai musu kuɗin su su bani yata. Saura kuma in ji magana nan a waje. Ba na son in ji kowa ba gani na bakin kowa sani. Allah da oga ba wanda zai ji. Yawwa. Da lafiya. Zan tafi sai na dawo. Da lafiya. Ai tunda na fuskanci ke mahaukashiya ce. Haka zan ta miki ina ƙara miki hauka. Sha sha sha. Mu je zuwa. Alai buba. Gaskiya ban ji dadin abin da kai min ba. Gaskiya. Wallahi ban ji dadi ba. Da na san haka ne. Ai baka san siyasa bane. Baka san siyasa bane. Da na sani yake, da na sani ma ban saka a cikin harkan nan ba wallahi. Abin da nake so da kai. Mu bar wannan magana. Zan zo gidanka da yamma sai in maka bayani yanda abubuwan nan yake. Kai ba dan siyasa bane. Ni ko dan siyasa ne. To shikenan ba wani abu. Ba wani abu. Sai na zo din. Honorable. Ah, barka. Na zo tun ɗazu ina tafaman jiranka. Kuma gashi na ga sai yanzu kake fitowa. Eh mana. Kai yanzu ba a gaban gidanka da ka zo ka tattar da mutane a gurin nan. A gaban ka mana sa su ji ba dai suka kori kowa a kofar gidan nan. Kuma buƙatar da ta sa na kirawo ka ta hu buƙatar ka. Ni fa gani ne a matsayin ka na babban mutum. Bai kamata a ce ka kira ni na ki zuwa ba. Shi yasa na aje uzuri na nazo. Saboda yanzu haka akwai uzurin da nake da shi wallahi. Uzurin da yasa na kira ka yafi uzurin ka kada zaka tafi gantali galeri ba zaka tafi ka tayawa ko ina da ina Nasir magana aikin nan ce da ka matsa mu ta magana aiki kuma yanzu ma in ma ka bar nan gurin yawo zaka yi take ta galerin ka galeri kuma wani irin galeri yawo man zaka tai a da ne wannan galerin ni fi yanzu Allah ya rufa min asiri ba Nasir din da ka sani da bane ba yanzu haka ina da sana'ata a yanzu sana'a danye shinkafa nake da mun magana offer ce ta samu Na dauka har yanzu kana yawan gararin na gantalin ko ina. Tunda ka samu abin yi shikenan ai. Kuma haka ne fa wannan rabin. Shi yasa a kullum muke alfahari da irinka a cikin wannan garin namu na dadin kowa. Nasir, yanzu dai a takaice baka san kofa. To shikenan. Eh to, yanzu ni gaskiya hankali na ba kwanciya akan harkar kasuwanci na da nake yi. Amma kuma to wannan rabin me zai hana ba za a juye abin ba? Ya koma kan matata saboda tare muka gama karatu da ita. Kana da mata ne? Kwarai kuwa. Ina Stephanie a gidan Musa Daniel? Me sai da kayan wutan nan? Kwarai kuwa, kwarai kuwa. A ita ce matar ta. Kai! Wallahi. To wannan ba matsala ba ce. Yau. Sai ka turo ta ta zo ta karɓi offer din. A'a, to amma wannan rabin tunda ganin mijinta na zo, tunda offer tana cikin me zai hana ba za ka ɗauko kawai ka ban sai in je na kaina mata. To amma ai ka san dai magana offer ce ai magana ce ta cike-cike akwai inda dai da hannun da ya kamata ta cike hannu ko da hannun da ya kamata ta cike-cike ba magana wakilci karkada mu a turo ta eh ka turo ta mutu sa hannu to shikenan eh to nagode wannan ah to Allah kiyaye nagode Allah yawa eh yawa ka turo ta da wuri fa to shikenan to sai ka ji ni sai na ji ka yawa nagode nagode yawa ruwan zuma mun koshi da gargazuwai zo ga abinci mai kaitarwa da gargazuwa Assalamu alaikum Assalamu alaikum Ke kuma fa lafiya zaka shigo wa mutanen guri babu neman izini Wallahi tun da sune ina ta bin layi ana naji shiru-shiru ba a kira ni ba shi yasa na ce bari in leko in ga To ai kin ta gaji ba a kira ki ba sai ki gane cewa an riga da an tashi waye hana ki zo da wuri Tun ɗazu na zo ina ta bin layi ne sai na bi layin a shewayi ba shi bane layin awa. Gaskiya sai dai ki haƙuri gobe ki dawo. Ni na riga da na tashi. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mani. Kinga,
Dan Allah kake hada ni da Allah akan abin da na san ba zan iya ba. Kin gani na riga na tashi yanzu haka biki nake da shi biki zan tafi. Hai, bayar Allah. Ya za a ce biki ya fi lafiya. Ke wallahi ba za ki hana ni zumunci ba. Ko kin fi gudana ki ba zan tsaya ni duba ki ba. Eh? Haka ake yayi? Wa ya ce biki zo da wuri? Biki zo da wuri ba, in ki zo da wuri ai za a duba ki. Ina da abin yi ki ga Allah ki matsa ba ki bani. Yawwa ranka da tsaye ga ni nazo daidai gun da kace in tsaya. Eh me zan yi? To ka san me zaka yi? A'a baba na duk abin da kace ayi shi za a yi. Ban ce karka kara ce min dani babanka ba. Yalla bai ya hakuri insha Allah har abada ba zan sake fada ba. To yanzu ka ajiye kudin a inda kake. Sannan ka miƙe gaba. Idan ka miƙe zaka yi hannun hagu. Zaka ga wata surkukiya ka shiga cikin surkukiyar nan ka miƙe daga nan zaka ga iyarka a kunce idan kuma baka hanzarta ba wani abu ya samu iyarka to ya rage maka to nagode ranka dade Kusura! Kusura! Ya za ka shigo ba sallama. Ba lafiya. To Allah a duba min yarinyar nan. To kuma ga saki yanzu malaman asibitin ba kowa duk sun tafi. Ba sa. Ha kai sa'a ma ga wata nan a hebu ta kuma. Yawwa. Yarinya. To Allah ki taimaka ki duba min yarinyar nan. Wallahi tana cikin wani mawuyacin hali. Subhanallahi. Kuma gashi mun tashi. A taimaka. Wallahi daga hannun yanki da nafa na karbo ta. Kidnapping? Eh wallahi Allah ta tsine musu albarka wa annabi mutane. Gaskiya mallam ba zai yi mu taba ta ba. Dole sai da hukuma a ciki. Yanzu ka je ka kai report. In ya so ko da san dan sanda guda ɗaya ne a hado ka. Dan Allah ka taimaka mu. Kin ga dinnan ni ma hukuma ne. Ni ba tsohon soja ne mai ritaya. Kuma ni ne shugaban yan mutulanti na garin dadin kowa. Wallahi ai dole sai da dan sanda. Za mu iya taba ta. In ya so ni zan jira ka. Ka je ka dawo. To shikenan do Allah bari mu ban muke take ki je da mun ita do Allah Honorable Naji kana cewa ban kyauta ba to kai mun ƙarin bayani in gane rashin kyauta wattawa saboda ni dai na san gaskiya na taka ba haka siyasa take ba Alai Buba ita fa harkan nan gaba ɗayan rufa-rufa ce to ni na ruwana da siyasa ni fa dan kasuwa ne in saya in sayar in ci riba ina ruwana da siyasa ni dan siyasa ne ni zaka barwo da gari ka manta cewa halakata da kai mutane duk akan idan su muke sun zuba mana ido ban gane ba me kake nufi a ka manta da munafinci da gulmar mutan garin nan ne gaskiya ba ma wanda aka sawa ido iri ne saboda haka nake so in ja ma kunne ka kiyaye duk abin da zai ja hankalin mutane wallahi Alai Buba dogon buri ne da ni a siyasa domin takarar gwamnan alfawa zan yi nan gaba gwamna warai kuwa honorable ka zama gwamna ai sai abin da nake so za a yi sosai na gaya ma kuma wallahi karan mu zamu ci babu babbaka babu ka a tun saban muka fara cin zabbi haddare a malam malam
Wai me zaki dame mu da kwada kiran malam? Kin dame mu da kiran malam malam? Ka ji karabar ma kira ho, dama malam din bai shigo ba. Kika ringa cewa ga malam ga malam? Au, sharri zaki mun? Yaushe na ce miki ga malam? To bari ki jin ga ya miki. Wallahi zaki hadu da ni. Na ga ya miki wannan karan. Zan je zan dawo. Kuma ba a cikin gida za a da kubo wallahi sai dai a da ku a titi. Kar ki ji da wai. Na ga ya miki sai na jaki a kwaltar garin nan. Ki mai da hankalinki. Mahaukaciya. Haka zaki kare. Baban Zaliya gaskiya ne ka bani rage maka ni. Ai nauye maka yawa aka fada dan Allah dan Annabi. Zan kyauta. Ai zan iya. Karki da ba. A wallahi kai baka san in samu lada irin wannan hidima fa ita ce fa ladan auren. Baka san in samu aljanna ne dan Allah. Kai aja kyauta. Ki saka ni a aljannar duniyar ne kuma in miki bakin cikin ta lahira. Wallahi ban isa ba. Yawwa baban Zaliha. Wai ni kwan tambaye ka. Hannunka ko ya fada a mashin din nan? Ai wuf kuwa. Kin san yanzu in na kafa hula kwano? Ai. Ne yankin Sahara? Halibiya. Tazarce kenan. Kuma wallahi kiman nan taki tayi. Yanzu ba shiga inda nake caccafka a sakatariya. To, masha Allah, Allah in samu ƙarin ci gaba. Ai haka, ai harkar neman ba a zama dama. Sai gwada. Ajiya kyauta. Kowane Musa, magana ta gaskiya mu a matsayin manaja na tsaro ku kyauta mana ba. Ya za a yi ka ɗauki kuɗi ka je ka biya na fansa a kan ƴarka. Wannan ba daidai ba ne. Kullum ƙoƙarin mu ga mun hana wannan al'amari. Don na karɓi laifina yalla bai. Yanzu dai mu je ku sa hannu domin a karɓi ta asibiti. Malam Musa ya kamata ka san cewa kai ka san yanda yanayin tsaro yake, ka san kuma harkar tsaro. Bai kamata lokaci guda ka yanke wannan hukuncin ba tare da ka sanar da mu ba. Shikenan. Wallahi ba dan ƴarka tana unconscious a asibiti ba. Ba zan sa hannu a wannan takardar ba. Amma shikenan za mu ji tare yanzu. Za mu ji sa hannu. Thank you sir. Aje ki da. Na'am. In Allah da kuma ga ki hakuri. In Allah ki koma ciki kin ga. Kin hana ni tafiya ba. In baby kenan. Tare ka ni ce ma na hana ka fita, rike ka ne na hana ka fita. Kin ji ko? To yanzu irin waɗannan sunayen da kike faɗa. Ai dole su rike ni in ka su tafiya. Ko na tafi. Inda kika ambace su sai na dawo na tsa. Zike na kana nufin sai na koma ciki sannan zaka tafi? Akan dai zafi domin kin ga yanzu ga rana ta fito. Kuma ranar nan kin san shine lokacin ciniki. To zan tafi. To sai ka dawo. Irin bakar masifa ce tsakanin ni da Rasaki. Wane ne bakar masifar? Za a zo a haddasa mun masifa tashin hankali a gida? Laifin wannan algunguman ne mai shawara da gushan guruba. Laifin ki dai makira kawai. Eh? A gaskiya a baro wayan. Ko ki karba. Zan dauke ka dora ka akan transformer ta so zai mace. Saboda ka sa ma fiyo. Zan sa madaka kare su yi ma duka tsiyar su canza maka. Wannan magana wallahi. Ashe dai sa ido yana da amfani. Kai.